inda aka fara mai da martani kan sanarwar hukumar kula da sadarwar kasar ASEP ta hana amfani da hanyoyin sadarwar intanet na Starlink ba bisa ka'ida ba. A yankunan kasar da dama dai an bullo da wata hanyar sadarwa ta Wi-Fi ta sirri da ke ba wa jama'a damar shiga yanar gizo suna biyan kuɗi. To sai dai a yanzu hukumar ta ce duk wanda aka samu da irin wannan to kuwa zai fuskanci ɗaurin watanni 3 zuwa shekara guda a gidan yari, kuma biyan tarar sefa miliyan 30 zuwa 60. Ga rahoton Cimaila Isufu. A cikin wata sanarwa da ta fitar a hukumance, hukumar ta yi kashedi da yaduwar wuraren da ake amfani da wifi da aka kirkira ta amfani da kayan aikin na Starlink a wurare da dama a faɗin ƙasar, inda wasu mutane ke sake sayar da hanyoyin sadarwa intanet ba tare da wani tsari na doka ba. A cikin sanarwar hukumar ta ASEP ta ce wannan tanadi ya fito a cikin doka mai lamba 2018-45 mai kula da hanyoyin sadarwa intanet a ƙasar ta Nijar. Sanarwar da Ismail Abdullahi, kwararre kan harkokin intanet a kungiyar Alternative Espace Citoyen ta Zandar, ke cewa wata hanya ce ta ƙara raunana talaka. A gaskiya wannan sanarwa za ta girgiza talaka, saboda talakan Nijar shekaru aru da wahama da rashin ingancin intanet a Nijar. A lokacin da talaka suke wama da rashin inganci na intanet, a ba ta wuto ba sai wani kataɓa sai wani hoɓɓasa da ya kasance mutane sun samu gamsuwa. Ta jinjini ne da ayar doka ta shekara ta 2018. To kenan wannan shine ke cewa dan me yasa a lokacin da Starlink ta baza kolin ta a Nijar, a ba ta wuto ba sai ma mutane bayani bisa kan wannan ayar doka. Kwatsam sai a yanzu kamfanin Starlink mai samar da intanet ta tauraron dan adam ya samu karbuwa duba da yadda suka samu hanya mafi sauki wajen shiga yanar gizo. Sai dai maimako a yi amfani da wannan dama don aiki ko dalilai na hukuma, ga mutane da dama ne ke amfani da ita don dalilai na kasuwanci. A cewar Mamman Nuri na kungiyar Adede sai wadata da ke kare masu saye, wannan mataki na hukumar ya yi daidai. Akwai amfani a bisa hakanan tunda ita hukuma wannan ta ƙasa ce. Duk wani sadarwa da ake yi musamman masu su ne suke ba da layi, su ne suke ba da amanna da yarda da mutum ya yake shi bisa hakana. Muhimmancin ma abin inda ya yawa shine da ke sadarwa ce, kuma ƙasar mu tana fuskantar matsala na tsaro. Yana da gugganiya yana ke zuwa ya wannan abin ya je amfani da mashin din, ya amfani da tangarafin shi, ya je duk wata ta'addanci yana iya kullawa. A halin yanzu dai matasa da dama a yankunan kasar daban-daban ke neman kuɗi ta hanyar sayar da wifi ga masu karamin karfi a farashi mai rahusa. Hakan ya sa Siraji Bakabi kira ga hukumar da ta duba a samu hanyar gyaran wannan matsala. Shi bita da kulli yana ga baya gyara abubuwa. A zamna a diba a gani, a kula da yanayin matasa wanda ke yin shi kullum sai a ce ƙarhi za a sa shi, ko ƙarhi ba kullum bane yake ci. Kenan ko mutum sai a gayi matakai wanda ya kamata a ce ga ya an bi, ko ba ku bi dokoki ba, tun da har ka dai kuɗi ne ake so sai a hudo wa'anda ke yi gaya ga abubuwan da za ku biya ga matakan da za a ɗauka. Amma an ce a gwada ƙarhi kuma cikin an jahilci abubuwa, abin akwai miskila. A cikin sanarwar manema labaran, hukumar ta baiwa waɗanda abin ya shafa har zuwa ranar 3 ga watan Oktoba 2025 da su gaggauta dakatar da wannan hanya tare da tuntuɓar sashen kula da ba da izini na hukumar. Waɗanda za a samu da aikata wannan laifi na iya fuskantar ɗaurin kurkuku na watanni 3 zuwa shekara 1 da tarar sefa miliyan 30 zuwa 60 da kuma tarar sefa miliyan 6 zuwa 12.